wannan shine darasi na biyu littafin babban malami wato al-Imam Ibn Qudama Allah ya ji kansa Allah ya masa rahama Allah kuma ya sa ya huta jiya mun fara bayani akan abin da ya shafi wato sifatu na Allah subhanahu wataala malam ya yi maganan wato fuska da kuma hannaye da rai da zuwa da yadda da so da kuma ki sannan da fushi to shine sai ya ce wa min as-sunnati yana daga cikin sunnan kaulin nabi sallallahu alaihi wasallam fadar annabi da yace yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala ubangijinmu yana sauka kulla lailatin kowane dare ila sama'id dunya zuwa saman duniya ta daya jiya mun dan taba wannan matsalar a baya ko har muka ci wasu daga cikin in bid'a sun ci an maida Allah ma'aikaci ta yara a ce Allah yana sauka wai tunda asuban Najeriya da ta America da ta Ghana ba dai bane ya za a ce dai nan ya sauka can ma an asuba su ta yi sai dai ya sauka mun yi bayani wa qauluhu da fadar annabi da yace ya ajabu rabbuka yana burge ubangijinka yana mamaki min shabbin daga san matashin da laysat lahu sabwatun babu karkacewa tare da shi to wannan hadisin da'ifi ne bai inganta ba amma wancan hadisin da yazo cikin Bukhari wanda ana karatu a majalisi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ga wani mutum matafi ya zo ya ce ya rasulullah ni bako ne na shiga cikin wahala ka taimake ni ka bani abin da zan ci annabi ya ce jira ni ina zuwa sai ya shiga gida ya tambayi matansa ya ce kuwa ko wani abu aka ce babu tun da farko-farkon hijira ne sun bar makka sun tafi madina ba ko sisi da babu sai ya dawo majalisi sai ya zauna sai ya ce wa zai karɓi bakuncin bakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai wani ansar mutumin madina ya daga hannu ya ce ni ya rasulullah sai ya ɗauki mutumin ya tafi da shi gidansa da ya tafi da shi gidansa sai ya ce mata wannan bakon annabi ne kuma bakon annabi ba zai ji kunya ba ta ce ba wani abinci da za a bashi a nan gidan sai abincin yara da ya rage ta ce ka san yadda za ka yi ka sa yaran bacci ya ce mata ki san yadda za ki yi ki sa yaran bacci ya ce mata in kin ɗauko abincin ki kamar kina gyara fitila sai ki kashe fitilan ni kuma a cikin duhu zan ce masa bismillah muna fira da shi zai dauka cin abincin nake yi sai ya ci abincin haka kuma aka yi sai da ya cinye abincin tas da gari ya waye mutumin ya din faru wajen annabi yana zuwa annabi yana kallon shi sai ya ce masa Allah ya yi mamakin abin da kai ji sai Allah ya saukar da wayu usiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa sannan nan sabuwa da ya fada shine karkacewa alfaza dina fada cikin 20 na cewa sabauta ila dunya وذل بلا اسم وغرك منها السلم باطنها حرب فذرها وشر لا يقر بك الغرب بيسر بنور للنبوة لا يرهو ميا محل الشعر شيني سبا يسبو كركا تشيوا تو دان هكا تشيوا يا عجب ربك وبنجي ينا ماماك من شاب بن دغ متا سند ليست له سبوة وند باب كركا تشيوا تاردشي تو كودا حديثي بي انغنتا با wato ma'anar hadisin ya inganta saboda sabah yasbu malam mai ashariya yana faɗa cewa aqbahu na mar'un mafi munin shine mutumin da yake a khushe batin gashi dan uwan furfura amma yasbu yana karkata zuwa ga aikin ainihin wato yara daga nan aka samu as-sabi shi yasa annabi yusuf yace qala rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi wa illa tasrifa anni kaydahunna asbu ilayhinna wa akun min al-jahili wa qawluhu da fadin sa da yake cewa shi annabi yadhaku Allah Allah yana dariya to sifa ta mamaki da kuma dariya wacce ta dace da shi subhanahu wa ta'ala ne ila rajulain zuwa ga mutane guda biyu qatala ahaduhuma al-akhar dai ya kashe daya thumma yadkhulani al-jannata sannan sai su shiga aljanna an buga an yi rikici tsakanin wannan da wannan wannan kafiri ne ya kashe musulmi ko da kafirin ya kashe musulmin shi yana kan kafircin shi ya koma zuwa ga Allah to bayan shi yayi shahada ya mutu ya bar duniya sai musulmin ya su musulunta kaga shi abin da ya sani abokin gaba ya san shi to kuma sai su ci karo da shi aljanna sai ya ce to kai ya akai haka
shi ma sai ya ce to kai ma ya akai haka to shine kun wannan ya tambaye wannan ku wannan ya ci kwalal wannan to sai Allah subhanahu wataala ya musu dariya wacce ta dace da shi subhanahu wataala ba kamar dariya irin ta dan adam ba da an fada kai daga tunan kyakya cewa ko tun tsarawa tare da hawaye fa hada wannan wa ma ashbahu da abin da ya kama da wannan mimma sahha sanaduhu wanda sanadin sa ya inganta wa uddilat ruwatuhu sannan aka tabbatar da cewa wanda suka ruwaito waɗannan hadisan adalai ne to nu'minu bihi da mu imani da shi wala narudduhu ba za mu raddin sa ba wala najhaduhu ba ma musun sa wala nata'awwaluhu bi ta'wilin ba za mu fassara shi ba da ta'wili yukhalifu zahirahu wanda yake saba mazahirin nassi an fahimta yi ba za mu yi haka ba wala nushabbihu sannan ba za mu kamanta Allah ba bi sifatil makhluqin da sifar abin halitta daka ta'wilin matsala ne sannan sifanta Allah subhanahu wataala da halitta shi ma matsala ne wala bi simatil muhdathina ko sifofi na wanda suke ababan farawa ne wana alamu muna sanin cewa annallaha shi Allah la shabiha lahu bashi da kama sannan wala nadhira bashi da tsara bashi da tamka bashi da kini laysa kamithlihi shay'un ba wani abu da ya kama da Allah wa huwa shi Allah as-sami'u mai ji ne al-basiru mai gani ne Isa Khawlatu bintu Sa'alaba kun ga lokacin da ta zo tana jayayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ta kai kuka da ƙara halin da take ciki da ta kai kuka da ƙara a halin da take ciki bayan an gama tattaunawa wahayi ya sauka shine na Aisha take cewa tabarakallazi wasi'a sam'uhul aswata kullaha albarka ya tabbata ga Allah da jin sa ya yalwata kowane irin sauti a duniya tace wa innal mar'ata la tuhawiru rasulallahi wa ana fi nahiyati albayti matan nan da tazo tana tattaunawa da annabi ina cikin gidan nan tace wata maganan ina ji wata maganan bana ji amma shi Allah yana saman sammai bakwai har ya ji tattaunawar da ake ya turo sako cewa qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah ya saki maimaita cewa wallahu yasma'u tahawurakuma Allah yana jin tattaunawar da ake yi da annabi naka dole a tabbatarwa da Allah sifa ta ji sai a koma a ce laysa kamithlihi wa shay'un a tabbatar wasa sifa ta mamaki amma sai a koma cewa ba wani mamaki da ya kama da na Allah haka sifa ta dariya haka sifa ta yadu to dama mun fada jiya mun ce tauhidi bi ake rikici akan su tauhidul asma'i was sifa da kuma tauhidul uluhiyya wayannan su ne ake rikici da su ko wa kullu ma tukhayyalu fi dhihni da duk abin da za a ainihin wato suranta sa a cikin hankali au khatar bil bali ko ya fado a cikin zuciya fa inna Allah ta'ala bi khilafi to Allah yana sabanin haka ne wa min dalika daga cikin wannan qawluhu ta'ala ar-rahmanu 'ala al-arshi istawa Allah mai rahama ya daidaita akan al-arshi shi wa qawluhu ta'ala a amintum yanzu kun amince man fis sama'i da hakan nan suka ce man da ma'anan ala ne domin huruful jarri wani lokaci sashi sukan wakilci wasu da haka a amintum Allah ba yana cikin sama ba ne shi yana saman sammai guda bakwai ne fiɗin ce bi ma'ana ala da haka a amintum man fis sama'i a amintum man ala sama'i ko kuwa wa qaulin nabi sallallahu alaihi wasallama da faɗa annabi da yake cewa rabbana ubangijinmu shine Allahu shine Allah alladhi fis sama'i wanda ke saman sama taqaddasa smuka Allah sunanka ya tsarkaka sai dai hadisin da'ifi ne yana cikin at-targhib sai da'ifu at-targhib wa qala lil jariya yace ma baiwa shi annabi ayna Allahu a ina Allah yake qala sai tace fis sama'i yana saman sama da haka fidin anan dole zamu kaddara ta da ma'anan alas sama'i an fahimta yi duk da tana zuwa da ma'anoni da yawa fa qala sai ce tika haka inta ta fa innaha mu'minatun da mu'minati rawahu malik bin anas wa muslim wa ghayruhuma min al-a'imma da wasu daga cikin a'imma fa qala an-nabi lil husayn annabi ya ce ma husayn kam ilahan ta abu da Allah nan kake bauta ma qala sai ce sab'a bakwai sittatan fil ardi shida a ƙasa wa wahidan fis sama'i ɗaya kuma a saman sammai qala sai ce man ragabatika wa rahbatika wa kake jin tsoron abin da ke gurin shi na azaba sannan kake kaunar abin da ke gurin sa na rahama
a cikin suratul anbiya bayan ya gama da ainihin wato annabi Musa wa laqad atina Musa wa Harun al-furqana wa diya'an wa dhikra lil muttaqin yazo yi magana akan annabi Ibrahim wa laqad atina Ibrahim rushdahu min qablu kunna bihi alimin yazo yi magana ainihin wato Ishaq wa Yaqub nafila wa kullan ja'alna salihin yazo yi magana akan annabi Lut wa Lutan atina hukuman wa ilma sannan yazo yi magana akan annabi wa Nuhan idna da min qablu fastajabna lahu bayan an gama da annabi Nuhu aka zakai magana wa Dawud wa Sulaiman idh yakumani fil has bayan an gama da annabi wato Dawud da Sulaiman aka zo aka yi maganan annabi Ayub wa Ayub idna da rabbahu anni masani dur wa anta arhamur rahimin aka zo aka gama sannan aka zo aka yi maganar wato wa Isma'il wa Ishaq wa zalkif kullum min as-sabirin sannan aka zo aka yi maganan annabi Yahya wa Dhannun idh dhahaba mughariban ku sannan da gama aka zo aka yi maganan wa Zakariya idna da rabbahu rabbi la tadharni fardan to duk da aka gama sai Allah ya ce innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'una ragabatan wa rahaba ragaban wa rahaba suna bautawa Allah suna jin tsoron abin da ke gurin sa na azaba sannan kuma suna kwadayin abin da ke gurin sa na rahama akwai aqidar sufaye da suke cewa su suna bauta ma Allah ne ba dan wutar sa ba ba dan aljanna sa wadin mai bauta ma Allah dan wutar sa ko dan aljanna sa to maye ne bautar ma yi yake tambaye da zasu ma yanzu idan Allah ya ce ka bauta masa ko ba wutan ko ba aljanna zaka bauta ne ko ba zaka bauta ne zaka bauta ne ko to inda Allah zai ce a bauta masa ko ba wutan ba aljanna za a bauta ne saboda ka su suna bauta ma Allah ba dan wutar sa bane ba dan aljanna sa ba dan kawai san Allah ne suke bauta masa kaga wannan an fahimta ai to sai su jira lokacin da Allah ya ce a bauta masa ba dan wannan ba kaga wanda ya ce bautar mayu ce kaga annabawa ya zaga tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'a ita ce ka'ida kawai ko kuwa dan haka qala sayyati allazi fis sama'i wanda ke cikin sama qala sayyati fatruku sittata kabar shida wa abudu allazi fis sama'i kabauta ma allan da ke saman sama wa ana uallimuka da'awataini zan sanar da kai wato addu'a guda biyu fa aslama sai musulunta wa allamahu annabiyyu an yaqul annabi ya sanar da shi cewa ya ce allahumma ya allah alhimni rushdi ka kimsa min shiriyata waqini sharra nafsi ka tsare ni daga sharrin kaina amma hadisi bai inganta ba gaskiya da'ifi ne yana cikin da'iful jami' wa mimma nuqila daga cikin abin da aka nakalto min alamatin nabi wa ashabihi alamar annabi da sahabbansa fil kutubil muqaddima ko al muqaddimati cikin littafan da suka gabata al mutaqaddima wanda suka gabata annahum yasjuduna bil ardi suna yin sujjada ga kasa wa yusumuna kuma suna fada don ana fassara za'ama ana cewa ya raya ku ko to haka galibi ake cewa in ka tambaye mutum me ya raya to sai ka ga ma'anin ya kasa fito amma dai za'ama ma'anarsa kala gaskiya shine anna ilahahum lalle abinda suke bauta ma shine fis sama'i yana cikin sama to hatta fitra ta dan adam tana tabbatar da wannan aqida din ورواه ابو داود في سننه ان النبي صلى الله عليه واله وسلم النبي ياتي انما بين سماء الى سماء ابن دكي تسكانن سما كذا زوا سما تا كذا مسيره كذا وكذا تفير كذا ده كذا وذكر الخبر يا امبشي wannan labari ila qawlihi wa fawqa zalika al arsh asaman samai gabaki dai akwai al arshi wallahu subhanahu wa ta'ala fawqa zalika allah yana saman wannan hadisi bai inganta ba anan amma dai akwai dalilan da suka tabbatar da haka ko ba wannan dalilin ba fa hada wa ma ashbahu wannan da abin da ya kama da wannan mimma ajma as-salafu yana daga cikin abin da magabata suka yi ijma'i rahimahumullahu ala naqlihi akan cirin toshi wa qabulihi da kuma karbar sa walam yata'arradu liraddihi basu bujuro ba da yin raddi akan irin waɗannan nusus din wala tashbihi ko kamantawa wala tamsili ko misaltawa duk ba su yi haka ba magabata to shi yasa kullun in ana so a kauce wa mummunar fahimta cikin addini akan al'umma sai an yi kokari an alakanta ita
al'ummar karshe da kuma fahimtar al'ummar farko din, wannan yana daga ciki. To kuma al'ummar farko din sune sahabbai, sannan sai daliban da suka zo bayan sahabbai, sannan sai kuma ainihin wato daliban su. So ila al-imam Malik bin Anas faqila, an tambaya al-imam Malik aka ce ya Aba Abdullah الرحمن الاستواء كيف استوى يا الله ديتا فقال سيتي الاستواء اذا aka ce al-istiwa ghayru majhul kowa ya san ba abu bane da ya kamata a jahilci ya mun fada mun ce ayoyin qur'ani idan aka bi su duk inda kalman istawa ala yazo mutun ya karade qur'ani kaf inda yake ta'addi da ala to zaka samu daidaita ne bai da wata ma'ana sai wannan amma wal kaifu yadda Allah ya daidaita din ghairu majhul ghairu ma'qul ba abu bane da ya kamata a ce wai hankali zai iya kiyayewa ya abin yake wal imanu bihi kuma yin imani da Allah ya daidaita wajibin wajibi ne was'alu anhu tambaya kuma cewa ya Allah ya daidaita bid'atu bid'a ne thumma amara bir rajuli sannan sai ya umarci mutumin fa ukhrija sai ce a fitar da shi to wannan ita ce aqidar Malik as-Saghir mai risala Abu Zaid al-Qirawani a cikin muqaddima da yayi ta ainihin wato risala Allah ya shiryar da mu amma bun bakin ciki wanda suke intisabun su zuwa ga mazhabar malikiya galibi a nan kasar sai ka samu fiqihun al-imam Malik suka dauka ba su yadda da qira al-imam Malik ba ya kanta suke gara kuma ka yadda da fiqihun Malik ka yadda da aqidar Malik yafi sauki faslun wa min sifatillahi ta'ala na daga cikin sifar Allah madaukakin sarki annahu mutakallimun bikalamin qadim wato yana magana da magana wacce take qadim shine qadim da dadde kalman al-qadim malamai sun ce idan ana fadar ta a babin bada labari to ya halatta a fada ma Allah ita amma idan a babin suna ne bai halatta ba don cikin sunan Allah ka babu wani sunan Allah al-qadim babu sabanin asha'ira to yasma'uhu yana jin sa idan ababi ne na bada labari cewa Allah da dadde ne jaza ya halitta amma a sa ma Allah suna a ce masa al-qadimu wannan la yajuzu saboda sunayen Allah tawqifiya ne ba a sa masa suna sai abin da ya sa ma kansa sannan sun yadda cewa ba a siyagan suna daga fi'ili a sa ma Allah yana da cikin dimin da malamai suka yi akan al-baqi suka ce bayan da Allah ya kira kansa al-baqi saboda ismu fa'il ne na baqaya baqi kullu man alaiha fan wa yabqa to tunda wa yabqa zai wanzu kawai sai suka dauko cewa al-baqi tunda ismu fa'il ne na baqaya baqi sai suka samu Allah sai malamai suka ce la yajuzu bi halatta ba dole a kira Allah da abin da shi ya kira kanshi yace sunan shi abin duk da bai samu kanshi ba to wani kada ya kirkira yace wannan sunan Allah ne ko kuwa yasma'uhu minhu wato yana jin magana daga gurin sa man sha'a min khalqihi duk wanda Allah ya so daga cikin halittun shi dan haka sai ya zamanto daga cikin halittun sa sami'ahu Musa Musa ya ji magana minhu daga wajen Allah min gairu wasiqatin ba tare da wani a tsakiya ba wa sami'ahu Jibrilu Jibrilu yana jin maganan Allah wa man adina lahu da wanda Allah ya izini gare shi min mala'ikatihi da mala'ikunsa wa rusulihi da manzanninsa muna sanada hadisin Jabir lokacin da mahaifinsa ya rasu annabi ya ganshi cikin damuwa yace ya akai na ganka Jabir cikin damuwa ne yace ya rasulullahi ya kasancewa babana ya rasu ya barni da fashi sannan ga ƴan mata da ya bari wajen guda tara ga kaza ga kaza ga kaza ga kaza to cikin abin da annabi ya faɗa mai yace baka san cewa ba bayan mahaifinka ya koma zuwa ga Allah Allah yayi magana da shi kifahan babu wani a tsakiya kifahan daga shi sai Allah subhanahu wataala suka yi magana yene ma yace Allah ya bashi dama ya dawo duniya yayi yaki a kashe shi ya sake komawa Allah yace ai na riga na alƙawari duk wanda ya riga ya bar duniya ba zai dawo ba ko kuwa to wannan shine wa annahu subhanahu wataala yukallimul mu'minina fil akhirah Allah zai yi magana da masu imani magana ta mutuntawa wa yukallimunahu kuma suma za su yi magana da Allah da ko tunda zamu ga wasu ayoyin Qur'ani akwai wanda Allah zai ce wala yukallimuhumullahu Allah ba zai yi magana da su ba zai yi magana da su amma magana ce tunda
ba mutuntawa a ciki kawai sai aka ce ba a yi magana da su ai wani mun zai iya zuwa yana magana kana jin shi ka ce ai nan wani yazo yana magana ko sauraron sa ban yi ba kuma ka ji shi amma tunda ba saurari bane na ka mutunta shi zaka iya cewa ko sauraron sa ma ban yi ba saboda wancan hadisi da yazo annabi ya ce ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu turjumanu kowa daga cikin mutanen duniya Allah sai yayi magana da shi to wannan maganar da za a yi masa magana ce ta mutunta wannan kuma ba magana bace ta mutuntawa waya adanu lahum sannan Allah zai izini ga masu imani fa yazurunahu za su kai masa ziyara qala ta'ala Allah ya ce wa kallama Allah Musa taklima Allah yayi magana da annabi Musa magana to su kuma mu'tazila sai suka canza suka ce wa kallama Allah Musa taklima daga sai suka ce Allah shine maf'ulun bihi Musa shine fa'ilun mu'akkar daga wa kallama Allah Musa Musa ne yayi magana da Allah magana ba Allah bane yayi magana da Musa magana sannan maf'ulun mutlaq ne tun daga kallama da takliman yana daga cikin dalilai guda uku da yasa ake amfani da shi in ma lil adad adadi ne kenan sannan yana daga ciki dan karfafa zance shi yasa Allah wani gurin zamu ji ya ce qur'anan faraqanahu litaqra'ahu 'alan nasi 'ala munkasin wa nazzalnahu tanzila tanzil maf'ulun mutlaq ne wa rattilil qur'ana tartila saboda a karfafa zance dan haka idan nace qultu qawlan na faɗi magana magana wani bai isi tawilin magana ta ce ai ba magana na faɗa ba to shi yasa da suka yi tawilin wannan sai aka kawo musu waccan walamma jaa Musa li miqatina wa kallamahu rabbu magana ya magana da shi wa qala subhanahu ya Musa in istafaituka ni na zabe ka alal nasi akan manzanci na bi risalati alal nasi akan mutane bi risalati da magana da manzanci na sannan wa bi kalami da magana da ni duka wannan yana so ya tabbatar mana da sifan cewa Allah yana magana maganar da ta dace da shi subhanahu wataala ko shi yasa duk mutum ya fara rigima akan al-asma wa sifat ka tambaye shi kace masa qur'ani maganan waye zai ce maka maganan Allah ne ka yarda eh yana magana kai ma kana magana ku to me alaƙar ka da kai da shi dan kai magana ya magana zai ce eh ya da qur'ani maganan Allah ne amma maganar shi ba daidai take da maganar ka to haka dai sifar shi kai magana shi ma ya magana ba shikenan ba wa qala subhanahu minhum daga cikin mandanni man kallama Allah aku wanda Allah yayi magana da shi wa qala subhanahu Allah yace wa ma kana li basharin bai wa ga wani mutum an yi kallimahu Allah Allah yayi magana da shi illa wahayin sai ta bangaren wahayi aw min wara'i hijabin ko ta bangaren wani shamaki wa qala subhanahu Allah yace falamma ataha nudiya lokacin da yazo wajenta shi annabi Musa kenan wajen wannan wutan ya Musa aka kira shi aka ce masa ya Musa inni ana rabbuka nini ubangijinka wa qala subhanahu innani ana Allah nini Allah wanda na cancanci la ilaha illa ana ba wanda ya kamata abota in ba ni ba fa abudini ka bauta mu wa ghairu jaiz abne da bazai ba an ya kula hadha ahadun ghairillahi wani wanda ba Allah ba a ce shi ya faɗi wa'annan maganganun wa qala abdullahi bin mas'ud yace idza takallama Allah bil wahyi idan Allah yayi magana da wahayi sami'a sautahu wato suna jin sautin sa su ne ahlus sama'i mutanen sama mala'iku kenan ruwaya zalika anan nabi arwatu wannan daga annabi wa rawa abdullahi bin unais anan nabi annahu qala yati yahshuru Allah Allah zai tayar da al khala'ika halittu yawmal qiyamati rana al qiyama quratan tsirara sannan hufatan su ne ko hufatan wanda babu takalma a kafar su gurlan buhuman da loba babu kaciya fa yunadihim bi sautin sai ya kira shi su da sauti fa yasma'uhu man ba'uda wanda ke nesa zai ji sautin Allah kama yasma'uhu man qaruba kamar yanda wanda ke kusa ke ji ko kuwa yanzu wutar garin nan ta nefa idan inda aka je aka yi connection dinta aka yi wayarin dinta idan za a kashe ta ko za a kunna ai za ka ga ba towa take ba sai nan ya kama a da an kunna lokaci ɗe ko ina zai kawo kuma da an kashe lokaci ɗe ko ina zai yi ko ina zai kawo to sanda Allah zai yi magana a alkiyama wanda ke nesa yana ji kamar yadda wanda ke kusa ke ji
ba za ta ya ai tunda kai kana nesa ba jinka kadan kadan ne wanda ke kusa yayin a ya fuji ina rabbul izzati ne ke magana sannan ana al-maliku zai ce nini wanda na mallaki kowa da kowa ana dayyanu nini mai sakamako rawahu al-a'immatu واستشهد به البخاري الامام البخاري يا كفى حجه ده wannan ainihin wato hadisi wa fi ba'd al-asar a cikin sashin asar anna musa layla tara'a an-nara yayin da musa daren da ya ga wuta fa halatu ta furgita shi ta tsora ta shi fa fazi asiye furgita minha daga wutan fa nadahu rabbuhu sai ubangirin sai ya kira shi yace masa ya musa tunda muna sanar da cewa hal ataka hadisi musa idra anara wata ya hango fa qala li ahlihim qusu inni anastu nara la alli atikum minha biqabasin aw ajidu ala an-nari huda fa ajaba sai Allah ya karba masa sari'an wato fa ajaba sai ya karba masa sari'an da gaugawa isti'nasan saboda dibe kewa bis sauti ta wannan sautin da yayi ai malamai sun ce na daga cikin dalilin da yasa annabi Musa ya nemi ga Allah kenan saboda jin sautin maganar Allah yaje a duniya bai taba jin magana mai dadi ba kamar ta sai yace to yanzu fa yana so ma Allah din gurin gunya fito ya ganshi ko kuwa shine abin da ya faru sannan a ƙarƙashin wannan kissar malamai suna tabbatar mana da abu guda biyu cewa idan matsala iri ɗaya ta faru idan niyoyin masu ita ya bambanta to kuma hukunci ya ختلف zai iya saba annabi Musa ya nemi zai ga Allah kuma Allah yayi shirin ya fito ya ganshi abinda yasa ba zai iya ganin shi ba yanayin yadda Allah ya dan adam a nan duniya bai zai iya ganin Allah ba tunda yana kallo dutse da yafi shi karfi wajen halitta sannan Allah ya tajalli dutsen ya dagargare to ya kuma shi da bai kai karfin dutsen ba to daya sannan mutanen annabi Musa da ya dauke su suka tafi miqati waqtara Musa qawmuhu 70 rajulan da yaje suka yi magana da Allah suka ji maganar Allah su ma suka ce lan nu'mina laka hatta nara Allah jahara fa akhadatkum as-sa'iqa amma can Allah ya ce wa kharra Musa sa'iqa Musa ne ya fadi da kanshi su kuma tsawa aka turo ta kashe su saboda niyyar da yasa annabi Musa ke so ya ga Allah su kuma ba irin wannan niyyar bace ta su ita mujadala ce da haka hukuncin iri ɗaya ne suna so su ga Allah yana so ya gani amma lokacin da niyyar ta zamanto ta ختلف ta saba sai hukuncin kuma yayi ya saba da haka daga waɗannan abubuwan guda biyu malamai na gina abin da ya shafi kyakkyawan niyya idan aiki iri ɗaya ya faru in niyyar masu aikin ta bambanta to hukuncin zai bambanta ko a lahira ne Allah ya sa mu dace faqala sai ce labbaika labbaika Allah na karba maka asma'u sautaka ina jin sautinka wala ara makanaka bana ganin inda kake fa aina anta aina kake qala sai ce fa ana fawqaka ina samanka wa amamaka a gabanka wa an yaminaka da hagunka wa an shimalika da damanka kun ga bai ce ina kasanka ba fa alima anna hadhihi sifa sai san wannan sifar cewa la tambagi bata dace ba illa lillahi ta'ala sai ga Allah madaukakin sarki qala sai yace fa kadhalika anta ya ilahi haka nan kake ya ubangiji afa kalamuka asma'u am kalamu rasulika maganar ka nake ji yanzu ko maganar annabinka dan sakonka qala sai Allah yace masa bal kalami ya Musa magana ta kake ji saboda haka Allah yana magana wannan aqidar ahlus sunna shi duk wani da yazo yace qur'ani ba maganar Allah bane ko yazo ya tsaya tsakiya yace shi ba zai ce maganar Allah bane ba zai ce ba maganar Allah bane to wannan yana da matsala gaskiya wa min kalamin lahi subhanahu wa ta'ala eh ne da ga bawa anna ko wa amana ko wannan yan bida ba su kiyar da wannan ba wani fakiwa da za su yi tunda ai lokacin Allah subhanahu wa ta'ala maganar yake yi da shi to a lokacin da yake magana da shi a wannan lokacin wa ana fawqaka wa amamaka wa an yaminaka wa an shimalaka me yasa bai ce wa ana fi kulli makanin ba ai abinda suke gudu shine a ce amma Allah jiha in an ce fa ai jiha ne ai ko kuwa yamin ba jiha bane shimal ba me ba ba jiha bane ai da sun ce to yana daman annabi Musa to kaga jiha ne hagun sa ma me jiha ne sannan fa shi ma me jiha ne
saboda haka akwai tazar tsakanin aqidar Allah na ko ina da me ko ina kaga an ce yana ko ina ba maganan fauka ake ko yamin ko shimal ba sannan an ce be ko ina shi ma ba maganan fauka ko yamin ko shimal ake ba Elijah ko kuwa faslun wa min kalamillahi subhanahu alquranul azim alqurani mai girma wa huwa kitabullahi almubin shi littafin Allah ne mabayyani wa habluhu igiyan Allah ne almatin mai karfi wa siratuhu tafarkin sa ne almustaqim wanda yake mai miƙaƙi wa tanzilu rabbil alamin kuma abin sassaukarwa ne daga ubangijin talakai shekara 23 saboda akwai bambanci tsakanin anzala da kuma nazzala anzala galibi shine sauka jumlatan wahida amma nazzala shine sauka lokaci bayan lokaci har shekara 23 ko da mun ga an yi amfani da wato nazzala wani lokaci yakan iya sauka babin anzala anzala ya sauka babin me babin nazzala amma dai wannan shine asalin sa nazala bihi ruhul amin wato ruhu amintacce shine mala'ika jibril shi ya sauko da alqur'ani dan haka ana amfani da kalmar ruhu a qur'ani a ce mala'ika jibril kamar yadda muka gani anan nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna min almunzirin bi lisanin arabiyyin mubin ko sannan akan yi amfani da kalmar ar-ruhu ana nufin quwwatul iman wa ayyadahum bi ruhin min sannan ana yin amfani da ar-ruhu ana nufin rai ta jiki wa yasalunaka anir ruhi qul ar-ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila sannan ana yin amfani da kalmar ar-ruhu ana nufin al-wahyu ata amrullahi fala tasta'jiluhu subhanahu wa ta'ala amma yushrikuna yunzilul mala'ikata bir-ruhi shine ainihin wato ar-ruhu amma nan yana nufin mala'ika jibril ne ala qalbi sayyidil mursalin akan shugaban manzanni bilisanin arabiyyin mubin harshen larabci mabayyani munazzalun alqur'ani abin sassaukarwa ne ghayru makhluqin ba abin halitta bane minhu bada'a daga Allah ya fara wa ilayhi ya'udu kuma ga Allah madaukakin sarki zai koma wa huwa suratun shi alqur'ani yana da surori muhkamatun suwarun yana da surori ko tunda jami'i ne na sura da an cire ya zama sura ko muhkamatun wayanda suke muhkamai je mun yi magana akan nasi muhkam ko wa ayatun sannan yana da ayoyi ne bayyinatun bayyinnu wa hurufun yana da harufa wa kalimatun da kuma kalmomi man qara'ahu dun mutumin da ya karanta alqur'ani fa'arabahu si itqanin sa shine atskana qira'atahu alal wajhi alladhi nazala shine nan al-i'rab bada ma'anan li'irabi wancan wannan fa'ilun ne wannan maf'ulun bihi wannan mubtada wannan khabar ba a'a ba shi ba gaskiya ba shi bane ma'ana ko kuwa tunda al-i'rab fi al-lugha yana daukan az-zuhur wal bayan wal wudu duk yana daukan wannan busairi cikin al-burda yana fada cewa fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fayu'ribu anhu an-natiqu bi fahmi kaga fayu'ribu ballantana yayi bayani baki wanda yake yin me yake yin furici wannan kuma matsalar sace ko kuwa falahu bi kulli harfin dukkan kowane harafi da mutun ya karanta yana da ashru hasanatin goma kikkiawa lahu awwalun wa akhirun alqur'ani yana da farko yana da karshe wa ajza'un yana da juz'i wa abadun yana da sashi matluun abin karantawa ne bil alsinati da harshe je na yi magana nace muna da alwahil matlu da kuma alwahil maqru mahfuzun fis sudur abin haddacewa ne a cikin kiraza ko kuwa masmuun abin da ake saurare ne bil azani da kunnuwa maktubun abin rubutawa ne fil masahifi a cikin fallayen takaddu fihi muhkaman a ciki akwai muhkam wa mutashabihun akwai mutashabih wa nasikhun akwai nasikh sannan akwai kuma me mansukh to kamar yadda dole sai an nemi littafan an-nasikh da kuma al-mansukh yana daga cikin abin da malami suka ce bai kamata wanda bai da alaka da sanin ulumul qur'an ba wajen an-nasikh wal mansukh ya yi kokari ya shiga wannan bangaren wannan littafin na Sheikh Abdullahi Gondo a kitabu miftahut tafsir da ya alfiya ce baiti 1200 da wani abu an aka samu littafin ga wanda yake sha'awar tafsiri
kwarai littafin zai ce maka kwaran gaskin nasi sai mun samu lokaci ne in Allah da wata rana in ana bibiyar mu ko ba nan ba za mu sa wannan alfiya za mu karantar da ita insha Allah to annasikhu ya kasu gida uku kamar yadda muka sani akwai naskul hukumi ma attilawa a shafi hukunci sannan a shafi mai tilawa ga baki daya sannan akwai naskut tilawati a shafi tilawa ma a baqa'il hukumi amma hukunci yana nan sannan akwai naskut tilawati naskul hukumi ma a baqa'il tilawa a shafi mai hukunci amma tilawar tana nan al-imamu sudi a cikin al-i'tiqan ya faɗi mai hukuman wani lokaci a shafi hukunci amma a bar tilawa yace yana daga cikin hikima ta Allah subhanahu wa ta'ala saboda ziyada na ƙarin lada wajen karatu shi yasa sai a share hukuncin amma tilawar tana nan Allah ya faɗa mana yace ya ayyuhan nabiyyu harridil mu'minina al-qital ka zuga mu'mine su tashi su yaƙi sai yace in yakum minkum 20 sabiruna ya galibu mai ate in an samu mutum 20 a cikin ku masu hakuri to za su buga da mutum 200 kaga mutum 20 da mutum 200 kowa mutum nawa zai da wayin yakum minkum 100 sabiratin ya galibu 1000 min alladhina kafaru bi annahum qawmun la yafqahu idan ku 100 ne to za ku buga da mutum 100 mutum 100 in an raba ma mutum 100 ko mutum 100 an raba su ga mutum 100 kowa nawa zai da eh 20 to haka farkon abin yake dan arna 10 suka taso maka ko 15 ko 20 dole kai musulmi dai ka tsaya ka buga da su kware kuwa eh hada ne yanzu a ina malam Allah sai ya ce al'ana kaffafa Allahu anku وعلم ان فيكم ضعفا فان يكن منكم 100 صابره يغلب 200 ان an samu mutum 100 masu hakuri to za su buga da mutum 100 kenan daga 20 an zabge nawa an shake 18 an dawo mu kaga an sauka gare wani kodagon annan ka ganshi nan din shi ma kawai ya fatin ya ka girma a ce sai ka buga da mutum 20 a cikin su kuma wayin yakum minkum 1000 yaglibu 2000 bi idnillah to kaga da yace al'ana khaffafa Allahu ankum ayar kasa ita ce wato annasik ta saman ita ce al-mansukh an riga an shafe ta to shi yasa daga baya kuke ganin cewa a wajen yaki ba ko da yaushe ake amfani da kammin fatin kalilatin galabati a tangasira ta idnillah in kuka fita ku 1000 adadin arna ya kai 2000 to ku daya a buga amma adadin su ya kai 3000 to a san yadda za a samu komanda haziki ya zanzaro al'umman musulmi ya dawo da ita gida a sake shi yawa ka a ce to kamin bi a tun kalila tun galaba bi a tun kasira tun bi iznillah wannan misali ne da wanda aka wancan littafin ya hada littafin annuqaya na al-imam suwidi da kuma al-i'tiqan na al-imam suwidi ya matse su ya waƙe su a cikin baiti 1200 in Allah da ɗaliban da suke da alaka da tafsiri suka samu wannan littafin aka karanta shi daga bango zuwa bango ya taba matsalan nahwu matsalan qira'a matsala ta balaga matsala ta ulumul qur'an ya taba matsaloli matsala ta usulul fiqh a ciki ƙwaran gaskiya gaskiya Sheikhu Abdullah ya yi kokari gaskiya an gane to ai hatta su Sheikhu Usmanu da su Sheikhu Abdullah akwai babin da sun gwabci a babin aqida amma irin wannan yadda malamai ke mu'amalantar abu duk mutumin da ya goce wa abu a iya sanin da aka yi masa mutum ne mai neman gaskiya gaskiyar ba ta bayyana ba ne shi yasa akwai ka'ida da suke cewa walaysa kullu man waqa'a fil bid'ati al bid'atu waqa'at alayhi ba duk wanda ya fada cikin bid'a ba ne kuma za ka yi masa hukunci ka ce dan bid'a ne kaga yanzu abinda aka sani ga waɗannan mutanen
ai ba shi kadai bane irin su al-Imam al-Baihaqi suna nan ba ga al-Imam an-Nawawi ba irin su Ibn Hajar al-Asqalani duk suna nan ga sun ci gaje ga malaman sunna ne a duniya amma zaka samu a babin aqida suna da maili zuwa ga aqidar ash'ariyanci to ka'idar kawai da malamin suka kafa wa'annan malaman iya abin da ya bayyana gare su kenan a bi'ar da suka taso ba su san wata aqida ba sai wannan kun ba wani mahaluki da ya tallata musu wata aqida sabanin wannan ba su santa ba ko kuwa to saboda haka ba za a zo a yi hukunci ba a ce musu kuma tare da haka yana da insafi wani lokaci akan idan matsalan gaskiya ta taso ka karanta alfiyarsa lokacin da ya zo yana maganan dalilan da ya sa ake wa annabi ƙarya duk da suna jingina shi zuwa ga tasawu kaga ai ya faɗa ya ce walwadi'una ba'du wasu sun kirkiro hadisan ƙarya don su bata addini wasu kuma kaza takassuban saboda su samu kuɗi wasu kuma ra'ayin kasada saboda wani ra'ayi da suke da shi don tallafa ma wata mazhaba ta su duk da ya gama fadar kasakasan sai ya ce wa sharruhum sufiyatu mafi sharrin wanda suka kirkira hadisan ƙarya babu kaman sufai ya ce kaduwa da umu mutasibina al-ajra fi ma yaddu su suna kirkiro hadisan ƙarya ne kuma suna tsammanin mutun ya je lahira Allah ya bashi lada yana nan cikin alfiyashi ya ce aka dinga karba fa qubilat minhum to sannan al-Imam Suyuti shi yana daga cikin malaman da ake ce musu hatibul layli masu itacen dare to da haka ba komai ake dauka daga gurin shi ba wannan insafi ne na ahlus sunna duk mutumin da ya zo da gaskiya to akan dauki gaskiyar ne ba shi ba da haka ahlus sunna ne kadai suke fadan malahum wa ma alaihim abinda ke goya musu baya da abinda bai goya musu baya saboda babban malami ne gaskiya yayi rubuce-rubuce da yawa ya kai mataki na mujtahidi amma kasancewar sa malami ba shi ke nuna cewa ba zai samu kabuwa ba Ibn Duraydu yana cewa kam min akhi maskhutatin akhlaquhu asfaituhu alwudda liqurqin murtada saudiya zaka wani dan uwa ina san shi kam min akhi saudiya zaka ga dan uwa maskhutatin akhlaquhu yana da wata dabi'a da take fusata ni amma asfaituhu alwudda sai in tsantsanta soyayya gare shi da kurkin murtada saboda yana da wata dabi'a da kuma na yadda da ita yace idza balauta sayfa mahmudan falatu dumum yawman in tarahu qannaba takubi ga yawo jini na wuce ka tsau wanda duk sanda ka sara abu zai yi aiki in ka sara wata rana ka gabe wa kaka zarge takubin yau da gobe ce ta halinta yace wattilfu yastazul mada anna lima adahu isarun fakaba in garman doki irin wanda duk sanda aka yi tsere shi yake zuwa na daya za a iya fara tsere kaga ko rabi ba ai ba an zo tsakiyar fili ya kifi ya fadi yau da gobe ta halinta yace mallaka bil muhaddabin nadb alladhi la yajid al abu ilayhi al muqtata wa kake da shi mutumin kirki a duniya wanda kuskure bai bijiro masa yace idza tasaffata umuran nasi in kace zaka bincike al'amuran mutane lam tufmi in hadha al kamal waqtafa ba za ka samu mutumin da ya tattaro kamala ya cika ba sai ya ce hasha rasulullahi sayyidul wara sai fa shugaban talakai annabi muhammad shi kadai ne hadal kamala wallahi waktaba shi kadai ne ya tattaro kamala ya ainihin wato cika to akwai irin wa'annan malamai da aka yi musu irin wa'annan mu'amala din shi yasa kaga abadan ba yanda za mu bude baki yanzu mu sauki su shehu abdullahi su shehu usmanu mu ce musu mutane ne yan bid'a kaza kaza a bayiwa saboda aina daga cikin dalilan da yasa Allah ya tabbatar da jihadi ta hannun Sheikh Usman dan Fodiyo a lokacin shi ai ba yafi kowa karatu bane amma tsoron Allah ya tsara ya dara malaman da suke zamana akwai malamin sa malamin Jibril har yake fadar cewa in kuna ganin ni wani abu ne a gidan karatu yace to ni ban wuce tofi daga cikin tofin malam Jibril ba shine wanda malam Abdullahi Gwandu yake fada cewa shi Jibrilu malam Jibrila shine Sheikhu Shuyukh Faridu Daharun Dahiru fawqa al-mubarid lil ulum mutawaji shi malamin malamai ne shi kadai ne a zamanin shi ba wanda ya sai jara shi a gidan karatu yace sannan duk wata matsala da aka tattauna in dai ta ilimi ce sai kaga malam Jibrila shi yake da rinjaye a kansa yace malam Jibrila
idan ya zauna yana karantarwa zaka dauka hular karatu aka dauka aka sa masa haka. Amma daga baya da Malam Jibril ya je Misra ya dauko aqida ta Mu'tazila ya zo yayi ta wa'azi a kasan yayi ta karantarwa mutane ba su karba ba sai ya ce to duk wanda aka masa wa'azi shekara da shekaru kaga ya doge kan banna ya ki karba ya ce to bai doge akan bannansa ba sai da ya kafirta da haka kafiri ne tunda ba aqidar mu bane kafirta mutum akan saban Allah to shine da aka yi haka malamin shi ne amma da yi masa nasiha ta malami da dalibi bai dauka ba kawai sai ya fito ya rubutu akan shi sai to kun san Malam Jibril da malami na ne amma gaskiya nan ya goce wannan aqidar da ya dauko ta saba makaranta wa sunna aqida ce ta Mu'tazila kaga in ba tsoron Allah ba babu inda zai samu cinye haka ko kuwa sannan abin da ya faru tsakanin su da sarki Yunfa lokacin da Malam Abdulsalam bagin bane farko abin da ya faru suka yi hijira kafin hijiran Shehu Usman yayi karbuwar da a kasar daliban shi sun yadda da shi yadda da in rikici ake ba sa kai kara wajen gwamnati sai dai a kawo kara wajen shi kuma da abin da ya hukunci yace kai ai abu kaza ko abu kaza kowa ya hakura to sai ya zamanto ita kuma gwamnati wannan abun barazana ne a wajenta cikin dokokin da Yunfa ya sa a wannan lokacin yace duk wanda ba gadan addini ba to ba zai ƙara shiga addinin musulunci ba yazo ya sa abubuwa na ban mamaki na takura sannan yazo ya fara daukar mataki duk abinda aka san zai ne nan sai Usman dan Fodu aji ne gemu irin rawani matan sa su lullubi aka ce dole sai sun daina Malam Abdulsalam bagin bane shi da yaga haka ba zai iya ba sai ya fara tasowa sai yazo wani gari tsakanin Sakkwato da Jega sai ya zauna ana ce masa Gimbana yana zauna a wannan wadar shikenan sai Shehu Usman sarki Yunfa ya aiko yace su zo yana neman su da ya tashi zuwa sai ya dauki mutum uku da shi mutum biyu da shi da Malam Umarul Kamawi da Abdullahi Gondo suka tafi yace muna zuwa yasa aka dauko bindiga ta toka ya harbo dan ya harbo dan ya kashe mu yace amma Allah subhanahu wa ta'ala cikin ikon shi da ya harbo bindigan sai ta koma kai shi yace tababbaka shi yace ku sani ya fada masa yace ni banda maki a doran kasa kafka maku to a wannan lokacin duk da yadda aqidar take babu mutane masu islahi a doran kasa kamar su shi yasa Allah ya amfani da su wajen yada ainihin wato addini saboda haka akwai rigingimu da dalibai suke zuwa su je su shiga na sunna na rantsi da Allah duk dalibin da ya je shiga irin waɗannan rigingimu to zai kare rayuwarsa ba zai amfana ba zai amfanar ba kun san akwai dalibai yan jarhi da ta'adili yawa yan jarhi da ta'adili an tambaye Sheikh Fozan aka ce akwai jarhi da ta'adili a wannan yace sai dai dai gumi kawai sai dai dai gumi babu sai dai dai gumi kawai kar ka ga mutum ya zauna ya ce wani ba malamin sunna bane wani mubtadi'i ne dan bid'a ne wani kaza haka kawai zai zauna ya tai kuma shi ba karatun kirki ne ba masu karatu ba su ma yadda cewa yayi karatu ba kawai ya samu wasu kutuba da wasu yan rasa'il ya karanta shikenan sai zo ya ta da kura saboda ka ai hankali da irin wayannan dabi'un Allah ya sa mu dace da nuqadu masu gyaran larabci an gane Allah ya sa mu dace me yake cewa maktubun abin rubutawa ne filma wa nasikun wa mansukun wa khasun akwai khas wa ammun sannan akwai am ko mun san nasi kam wannan babi ne na usulul fiqh da kuma am banda nasi yake am idan yanzu Allah ya ce ya ayyuhan nasu lafazan annasu kowa ba ya shiga ciki ba ko sai ya ce inna khalaqnakum min dhakarin ni na halicce ku daga namiji da mace to tambaya dukkan mutanen duniya ne aka halice su daga namiji da mace to wannan nasi na ya ayyuhan nasu am ne inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa to akwai taksisi ba duk mutanen duniya bane Allah ya halice su daga namiji da mace
inna masal Isa inda Allah ka masal Adam khalaqahu, to wannan nasi yayi taksisi su ba sa daga cikin inna khalaqanakum min dhakarin wa unsa. Sannan Hawwa'u na ciki, wa khalaqa minha zawjaha wa basa minhuma rijalan kaseeran wa nisaa, wa amrun sannan da umarni da kuma hani, la yatihi al-batilu banna ba ta zuwa min baini dai ta gaban shi al-Qur'ani, wa min karfihi ko ta bayan sa, cewan banna ba ta zuwa ba shi yake nuna wani ba zai iya minkewa ba ya ci ga wani abu shi ma ya kawo maganan Allah ne, a ko ya kawo sai an gane bambanci tsakanin abin da ya kawo da maganan Allah. Domin ka ce banna ba ta zuwa da ma'anan wani ba zai iya tashi ya ce shi ma ga na inda kwanan nan ba an samu wani a Sudan ba ya kirkiro suratul Dafur kuma ya rattala ta haddata juhudin ta Dafur ya ce Dafur. To da haka in ka faɗi wannan yana khilaful waqi, sabanin abin da ke aukuwa ne, sai dai ko mutum ya kawo dole sai an gane bambanci, wannan shirmansa ne kawai ga kuma maganan Allah ne. Da haka tanzilun shi abin sassaukarwa ne min daga hakimin Allah wanda yake mai hukunci sannan mai sanya kowane irin abu inda ya dace a sanya shi, hamidun wanda yake abin godewa ne. Wa qawluhu ta'ala da faɗin Allah da yace kul ka ce la'ini sama'atil insu wal jinnu inda aljanu da mutane za su taro ala an ya atubi misli hadal qur'an akan su zo da wannan alqur'anin misalin salaya atuna bi mislihi ba za su zo da misalin sawa walau kana ba'dhum li ba'din zahira koda sashin su yana taimaka ma ainihin wato sashi zahir shine mu'in kaman can da yace qala rabbi bima an'amta alayya falan akuna zahiran lil mujrimina wa hadha huwa alkitabu wannan shine littafi al'arabiyyu balarabi alladhi qala fihi alladhina kafaru wa inda suke kafare suka fada akan shi suka ce lan nu'mina bi hadha alquran ba za mu taba imani da wannan alquranin ba wa qala ba'dhum sakin suka ce in hadha illa qawlul bashar wannan ai ba maganan kowa bane maganan mutun ce wa qala allahu allah sai yace sa uslihi da sannan sai na kona shi wannan mai magana da sakar wutar sakar wa qala ba'dhum wa suka ce huwa shi'run waqa ne shi ma annabin aka ce mawaqi ne bal qalu adghasu ahlamin bal ibtarahu bal huwa sha'irun fa qala ta'ala allah yace wa ma allamnahu ash-shi'ra bama sanar da shi waqa ba wa ma yanbaghi lahu kuma bata dace da shi ba in huwa illa dhikrun shi alqur'ani bai kasance ba fati dhikri ne wa qur'anun mubin da kuma abin karantawa mabayani falamma nafa allah yayin da allah ya kore annahu daga alqur'ani annahu shi'run cewa ya kasance waqa ne wa asbatahu ya tabbatar da shi qur'anun abin karantawa ne lam yabqa shubhatun babu wani rikici da ya rage amma fa lazi lubbin kama abuta hankali fi anna alqur'ana cewa wannan alqur'ani huwa hadha alkitab alarabi shine wannan littafin da aka saukar da shi da larabci alladhi huwa kalimatun wanda kalmomi ne wa hurufun da harufa wa ayatun da ayi li anna ma laysa kadhalika domin abinda ba haka ba la yaqulu ahadun wani ba yadda za a iya faɗe shi ya zamanto innahu shi'run kuma waka ne an fahimta shi shi yasa abin ya gajiyar da su ne kwarin gaskin gaske dan qur'ani ne zai dauki usulubi da yin gadama ya gama magana da shi kuma ba waka bane fa qala allah yace wa in kuntum fi raibin in kun kasance kuna kokonto mimma nazzalna akan abin da muka saukar ala abdina akan bawan mu to fa'tu bi suratin min mislihi ku zo da sura misalin alqur'ani ko kuwa wasu suka ce fa'atu bi suratin ku zo da sura min mislihi daga mutum irin annabi Muhammad ko kuwa akwai wanda sun yi wannan fasara la'akari da maganar su ce da'iman addamiru ya udu ila al-aqrab ku wada ushu hada'ukum sannan ku kira wanda za su taimaka muku min dunillahi wanda ba Allah ba in kuntum sadiqina in dai da gaske kuke cewa wannan alqur'anin magana ce ba ta Allah ba wala yajuzu bi halatta ba an yatahaddahu wato bi itiyan bi misl ma la yudra ma huwa wala yuqalu wala yajuzu bi halatta an yatahaddahu Allah yayi musu tahaddi kalubale bil itiyani a ce su zo da bi misl ma yudra kwatan kwatan abinda ba a sani ba ma la yudra abinda ba a sani ba biwa ma huwa ma la yudra ma huwa wala yuqalu abinda ba a sani ba
menene shi sannan abinda a hankalci bai yiwa bai yiwa abinda ba a san shi ba sannan abinda a hankali bai yiwa sannan Allah ya musu kalubale ya ce su zo da shi ba zai yiwu ba wa qala ta'ala Allah ya ce wa idza tudla alaihim ayatuna bayyinatin idan ana karanta musu ayoyin mu bayyinannu qala alladhina la yarjuna liqa'ana wa inda ba sa jin tsoron haduwa da mu su kan fada domin raja kalma ce dawatul adda takan dauki kauna lokaci dai sannan takan dauki kishiyar me kaunar shine tsoro sukan ce itibi qur'anin gayya hada aw badilu kazo da wani qur'ani in kana so mu bika ko wannan ka caccanza shi Allah ya ce kul ka ce musu ma yakunu li bayyiwa daga wajena an ubaddilahu in canza shi min tilqa'i nafsi daga kankin kaina ci gaban aya shine in attabi illa ma yuha ilayya hu fa asbata sai ya tabbatar da cewa annal qur'ana huwa al ayatu shine ayi allati tutla alaihim wacce ake karanta musu fa qala ta'ala Allah ya ce bal huwa ayatun shi al qur'ani ayuni bayyinatun bayyinannu fi sudurul ladina utul ilma a cikin kirazan wanda Allah ya ba su ilimi a wancan lokacin matakin farko qur'ani a haddace yake amma kuma yana nan a rubuce shi yasa da aka zo hada shi mataki bi aka bi wato mataki na hadda da kuma mataki na rubutu wa qala ta'ala Allah ya fada yace innahu liqur'anun karim lalle shi wannan alqur'ani ne wanda yake mai karanci fi kitabin maknun a cikin wani littafi boyayye shine lauhul mahfuz wa rabbuka ya'lamu ma tukinnu suduruhum Allah ya san abin da zuciyar kowa ke boyewa ko yawa la yamassuhu babu wanda zai taba shi illa almutahharuna si wa inda aka tsarkake shi eh to wannan na daga cikin ayoyin da ake kafa hujja da su cewa ba wanda zai taba alqur'ani si mai alula an gani na farko muna da jumalu guda biyu akwai jumla insha'iyya sannan akwai jumla khabariyya jumla insha'iyya ita ce wacce umarni ko hani yake shiga dai kenan to sannan muna da a wajen malaman balaga abinda suke ce masa khurujul khabar an muqtada zahir jumla insha'iyya za ta iya zuwa da ma'anan khabariyya khabariyya ta zo da ma'anan me insha'iyya da za a iya samun wannan amma ba a fadar haka sai inda qarina da dalili wannan la yamassuhu babu wanda zai shafe shi sai mai tsarki umarni ne ko labari ne labari ne wanda yazo ya mayar da shi umarni to ana buƙatar sai an samu qarina mai ƙarfi da za a cire jumlar daga khabariya a mayar ita mai insha'iyya an gani sannan malamai sun bambanta tsakanin al-mutahhir da kuma al-mutatahhir bambanci tsakanin su saboda wannan daga tahara yutahhiru tatahiran ne tsarkakewa wannan kuma tatahara yatatahharu at-tatahhur shine tsarki da haka shi yasa zamu ga matan aljanna a Qur'ani duk inda Allah yake magana zai ce fi wa azwajum mutahharatu da mata waɗanda aka yi haka tsarkake kenan akwai mutahhir mai tsarkakewa sannan akwai mutahhar wanda aka yi mai haka tsarkake mutahhir din wanda ke tsarkakewa shine Allah sannan ya danganta wa aka tsarkake amma nan wajen la yamassuhu illa al-mi mutahharuna kaga mala'iku su tsarkake su aka yi akwai wanda ya tsarkake su shine Allah subhanahu wata'ala dan haka akwai bambanci tsakanin al-mutatahhir da kuma mutahhir fi'ili idan yazo ala wadani tafa'ala to daga cikin ma'anonin sai dallu ala takalluh in an ce tashajja'a fulanun da wata kila zarrago ne amma ya dora bakan sa sai ya zama sadauki tasabbara fulanun ko kuwa tafaqqaha da wata kila bai fahimci addini bai dora bakan sa sai ya fahimta shine bambanci tsakanin tahara yutahhir da kuma tatahara yatatahharu shi yasa wancan ayat da yazo cewa wayas'alunaka 'anil mahidi qul huwa adam fa'tadilun nisa fil mahid sai yace wala taqrabuhunna hatta yatahur saboda yatahur at-tahur ne shine daukewar jinin sai yace fa idza tataharna kun ga wannan yana babin takallu haka wancan fihi ridalun yuhibuna an yatataharu wallahu yuhibbul mutatahhirin
mutahhirina naka akwai mutatahhirina aka cire saboda idgami amma dai haka yake saboda ya tataharu wallahu a'lam amma dai wannan gaskiya shine ba da an aqsama bayan Allah yayi rantsuwa ala zalika akan wannan wa qala ta'ala Allah yace ka ha ya ayn sadi ha mim ayn sin qaf ka bari adire fasalin nan waftataha to bismillah